Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato yau mun zo muku da wani sabon bidiyon namu, yadda mutum zai sabke bidiyo a Facebook ba tare da ya sha wata wahala ba ta neman bidiyon. So ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon, za mu nuna muku da yau ne farkon zonka ka danna mana subscribe sai ka danna mana ƙararrawa. Insha Allah za mu sanar da kai yadda za ka yi ka fito bidiyo a cikin Facebook ba tare da ka bata lokaci ba ko kayan neman shi ka sha wahala. Da ka ga bidiyon za ka hito shi insha Allah. So yanzu dai kamar haka za mu shiga cikin Facebook kamar haka. So kun ga nan inda kuka ga wata filar shiga ta nan ne inda mutum zai danna. Za mu danna yanzu kun gan shi. Za ku dan jayo waɗanga kamar haka, sai ku danna wanga wayan uku waɗanga ɗigo uku inda kuka fili. Za ku danna shi, za ku jira shi kamar haka dai yadda ni muku kuka jayo su haka. Za ku danna shi zai kawo kamar haka, sai ku danna video match. Kun ga yanan bidiyon da muka ɗauko mun kashi cikin video match insha Allah ba tare da mun sha wata wahala ba mun ɓata lokaci. Haka ne za ku yi da bidiyon kawai sai ku danna